inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kyale na in kuka. Kukan nan ba ni nake yin sa ba, shi yake yin kansa. Dan girman Allah ka taimaka mu. Ita da ke mun dan Allah. Ta girgiza ni mutuwa a dace da jin mutuwarsa. Tsara rayuwarka ne shi kuma Allah subhanahu wataala yana tsara maka tasa domin ita kaddara ba ta faruwa lokacin da kake tunani. Ta yi kokarin gindaya rayuwarta akan layi na musamman sai dai kashi inda gizo yake sakar ba san inda ake cewar rami daban kuma kogo daban. Attajira za mu dauke ta mu tafi da ita ko da Saudiya ne. Kai dai ka san ban aje ba ban ko ba wani aje ba. Lokacin da na samu labarin sa sai da dumauci. Mutuwar mijinta ne isa take kitse hangen rogo a yayin da take tunanin ya za ta sarrafa dukiyar da mijin ya ban mata sai dai gash inda take tunanin ta tsinci dami akala ta ina ne inda aka fara ta ina ne za a kare menene rigitar kuma menene ribarta. Attajira Ke mace ce karimiya mai dattako mai mutunta dan adam mai tsoron Allah. Ina neman meye zaki ce? Wani irin rashin imani ne wannan, ka ji tsoron Allah a cikin aikin ku irin wannan za ku samu lahira ku. Gaskiya ne jama'a da suke a cikin wannan ƙasa musamman ma 'yan wannan jiha to kowa yana ɗanɗana kudarsa. Kamfanin Bebeji Production suka ɗauki nan ka muku wannan ƙatatar shiri mai suna Attajira. Ba ma so mun sai inda aka nemi kuɗin za ka biya mana? Yawa 'yan siyasa suna alƙawari ba sa cikawa. To ji na kira ka har 3 minutes ka baka daga wayata ba. To kuma shikenan mu sai a rage mana namu su suka fi mu sanin daɗin riba. Labari Hajiya Zulai Bebeji tsarawa Yahaya Smart. Ai da tunani ba bai kamata ma a zo ni a dubu zo min da wannan maganar ba. Jinin su ne Allah ya hada jinin su kuma ba a kansu aka fara wannan ba. Gara mu zauna a cikin bakin talaucin mu a gidan nan ka binne ni in binne ka. Mashirin shirin Awwal Uba Kwakwatawa daukar nauyi Aliyu Ahmad Kadawa ba da umarni Ibrahim Bala. Attajira. Kai samari ka dage girman kai mana. Alherin ne baka so? Bana so. Matsalar yan talakawa kenan. Attajira.